Hi everyone. Da fatan kowa yana lafiya. Kamar yadda na muku alƙawari cewa insha Allah akwai course da nake kokari muku wato akan pocket option trading kamar yadda kuka sani, don na samu korafin mutane da yawa cewa trading da indicators suna samun losses, wayansu suna bin strategy da na bi amma kuma still suna samun losses. To daman shi indicators kamar yadda kuke gani ba yana da 100% win rate bane, wani yana da 50% ne, wani 80, wani kuma da sauransu. To insha Allah a yau kamar yadda kuke gani zan fara, wannan shine farkon costing wato introduction kenan, costing wanda na yi muku alƙawarin cewa insha Allah nan da bayan sallah azumin nan insha Allah zan yi kokari in ga nayi. Kuma Allah da bayan na kammala costing zan samu pricing da kowa zai iya affording insha Allah, kuma improving na trading strategy na shi insha Allah. To yanzu dai kamar da kuka sani sunana Awal my name, sannan kuma ina muku maraba da zuwa wannan unique trading binary option trading strategy namu, wanda insha Allah a cikin course nan za ku koyi abubuwa da yawa, kuma insha Allah bayan kun gama da course nan za ku zama profitable a cikin kowane broker kuka je kuna binary option. Da farko dai a ciki abubuwan da za ku koya a ciki shi ne, da farko za ku koyi landing, za ku koyi three fundamental concept wato na shi wanda za mu yi amfani da shi kenan, wanda insha Allah wannan concept da zan nuna muku zai kasance cewa da wannan concept din kuka yi amfani za ku zama profitable insha Allah, ko da a ce akwai losses amma kuma winning rating ya fi losses sun yawa, like kamar a ce irin 90, 85, 90 na winning rate, shi kuma lossin bai da wani wannan. Sannan kuma a section na uku don nuna muku yadda za ku solving na time frame issue. Misali kuna da issue na time frame na set time, insha Allah zan muku step by step da za ku yi. Sannan kuma a cikin nan zan koya muku trading mechanics da kuma strategy rules da ya kamata ka kasance ka bi a wannan strategy da zan nuna maka. Sannan kuma zan nuna muku smart money management, inda za ka yi smart, za ka zauna ka yi calculation risk naka, wanda a rana ga trade da za ka yi, sannan kuma ga in ka samu profit kaza za ka haƙura, za ka fita a kasuwa, sannan kuma in ka samu loss kaza za ka fita. Sannan kuma insha Allah a na shida nan kamar yadda kuke gani how to avoid a bad trading session, shi kuma insha Allah zan yi kokari in ga na nuna muku, ya koya muku a dukkan wannan course yadda za ku yi avoiding na bad trading session, yadda in ka shiga kana ganin chart ka san cewa yau trading session na wannan chart din ko wannan euro na wannan currency din baya da kyau, to sai ka yi hakuri ko ka je ka duba wani chart ko kuma ka hakura da trading din gaba daya. Wannan shine a takaice content din da za ku samu insha Allah a cikin wannan course namu wanda muke ciki yanzu insha Allah. Sannan kuma introduction nawa shine gashi nan. Da farko dai ni ina garin Gombe State ne, Nigeria. I am 25 years old. Ina studying Federal University na Kashere, Gombe. Sannan kuma insha Allah a wannan course duk wanda ya enrolling insha Allah ba zai yi asaran kuɗin shi ba, in dai har ka mai da hankali akan abin da zaka koya a cikin wannan course insha Allah zaka zama profitable sosai fiye da yadda kake tsammani insha Allah a cikin wannan course namu. Sannan wannan shine personal details na, kanan wannan shine hotona kamar yadda kuke gani, ganan full name nawa Awal Adamu, binary option trading expert, ganan telegram username dina, wanda duk yake so ya contacting ina ta telegram gashi nan username da zai typing. Sannan kuma wannan tagace dai shine whatsapp contact nawa, wanda in kana so kai contacting ina ta whatsapp zaka iya sa wannan number zaka contact na, kuma insha Allah zan yi kokari in ga na yi respond akan message naka duk wani problem da kake da shi insha Allah. Sannan kamar da kuke gani wannan contact details ne kawai, ga nan whatsapp ko kuma wanda dai kira normal a yi chatting dina ta whatsapp din insha Allah. Wannan shine gmail dina, aka yi tura mun message ta gmail. Sannan wannan shine website dina, amma wannan shi ba wai ya haka da su bane, wannan shi kuma shine address dina insha Allah. So kamar yadda kuke gani wannan dai a takaice shine brief details ina, dan kuma bayani na introduction kan wannan shine
abubuwan da za mu koya a cikin course nan insha Allahu ba tare da wani matsala ba in Allah yadda. Kai tsaye yanzu za mu tafi zuwa mataki na gaba. Wannan shine ending na wannan part ɗin insha Allahu mu haɗu a next part. Na gode.